entertainment. Naturo ga dia sa dia koko ekpono ga la wani gogun ci goya kuma ya gaskiya ga wogo koci wa dan doro to ga dan daga tai da obi annabi sai ko ci to mun lo ga daga cikin alawa mata ne ko mu ci wala ya ni ma bi su otu amma ni ago ga asa daga na tupa wa zan tupa wala dia da lale ga gitwa ga ogale ya ni ga ya ci Bah!